ba. Tsantsar soyayyar annabi ce ta saka ban kai layin ba. Ina neman afuwa in ne laifi ya sarki rabba. Shi Nuraudin ne baba a cikin da'awarsa na karba. Ka tsare mana shaya komai da da'ira ba za na bari ba. Hassan Naudil mai son manzan Allah ba za na bari ba. Ba zan bar soyayyar manzan mu na kama batun ƙato ba. Ka sai ka samu guri a wurin Allah ba wai na faɗi ba. Domin sa so ummi na ka ji kan baba abana. Abokai da yan uwana ai musu gata sarki rabba. Kun saurari wannan kasida daga bakin dan uwan kuma soyin annabi daga garin Wudil Hassan mai yabo za ku samu sha'irin